Zonar coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe kiwar mata. Zonal coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe kiwar mata. Zonar coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe kiwar mata. Lokaci da tsada da shan mu yayi huda lokacin ki ne Dr. Amina gaishe ki. Yafi mai iyawa kama ni ne hayewa a yanzu ne yaban Dr. Zonal coordinator Ilahu kai salatai adadin dukan halittai a gurin gatan Dr. North East na bayan ki. Alihi sahabbai sun cire takubbai sun yaƙi kafin Dr. Sarauniyar matan fika. Sadakto Amina uwar mu mai halin kirki sannu sannu da Dr. Zonal coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe ki giwar mata. A bangaren magani Dr. ta wuce rani damana ba ta tsaya ba. Dr. Amina gaishe ki. Dr. maman Dr. sannan kin wuce Dr. kuma san ba ki a gaba. Zonal coordinator mai magani na shaidanu Dr. Amina tu sannu sa hana siyo zamba. North East na bayan ki. Ya sarauta ta ka kin zama hudai zakka wallahi kin samu riba. Sarauniyar matan fika. Nemi yan kudade ka wuce mai zumɗe Dr. Amina jiki. Zonal coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe ki giwar mata. Mai kamar zuwa kan aika dole ne bin doka sannu Dr. Amina. Dr. Amina gaishe ki. Ya musan kage sabo ta hana miyo sabo Dr. Taimana rana. Zonal coordinator Masana halayya Amina mai alkunya Dr. Amina ki zauna. North East na bayan ki. Ya kujeran ki na mulki so kowa ko sai doki zonar coordinator. Sarauniyar matan fika. Dr. sannu da fama kaucin ka basha nema sannu Dr. Amina. Zonal coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe ki giwar mata. Mai kiɗa ka bani kiɗa zana rusa masu raɗa in yi ba da wasa. Dr. Amina gaishe ki. Dr. Amina gaishe ki kin sa yan maza raki yar gida Muhammad Kimba. Zonal coordinator Malami da Allah kan buka da fallo Hausa ba da bone ba. North East na bayan ki. Gajjala na kolo magana sai da salo Dr. Amina mai rabba. Sarauniyar matan fika. Sarauniyar matan fika ka biyo da baki da tamka sanne Dr. Amina. Zonal coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe ki giwar mata. Yan mata ku tafa mata. Dr. Amina gaishe ki. Ku matan ku tafa mata. Zonal coordinator Ita nan ku tafa mata. North East na bayan ki. Rawa ku juya haka. Sarauniyar matan fika. Rawa ku taka haka. Dr. Amina gaishe ki. Rawa ku juya haka. Zonal coordinator Rawa rawa rawa. North East na bayan ki. Rawa rawa rawa. Sarauniyar matan fika. Sarauniyar matan fika. Dr. Amina gaishe ki. Farar uwa mama, farar uwa mama, mamar makin zama zakanya. A barki sai ta Allah ta haye, sai ta Allah ta haye. Ga ki bangon sukari, ga ki bangon sukari. Zonal coordinator. Zonal coordinator North East duka naki ne. North East na bayan ki. Sarauniyar matan fika. Sarauniyar matan fika. To Amina tusan. Zonal coordinator North East Dr. Amina a sarauniyar matan fika gaishe ki giwar mata. Dr. Amina ina wuni antina da riya kike a gaishe ki farar uwa. Amina ina wuni antina da riya kike a gaishe ki farar uwa. Da mai bani uban ingiji sarki kai mun agaji na gaishe da farar uwa. Amina farar uwa. Kuma rabbi kake mini baiwar nan kara mini basira ta yi karuwa. North East daga naki ne. Haka bisa kafi al'umma su jina iya na zamto wani kainuwa. Amina cikin ba. Mutar mulki malikal mulki Allahu aka dube ni a rayuwa. Amina farar uwa. Amina taurari yake shura duka na yake hunto mana kainuwa. North East daga naki ne. Kin wuce ban kada kin zarce mai yirra da kin kare mu a rayuwa. Amina cikin ba. Kawo da uwa ake gidan momi zan fice
take ko da zana izintuwa Adami na farar uwa sallah da ganin gabar mumina ba ta faharkin kare mu a rayuwa Adami na ina wani antina da riya kike a gaishe ki farar uwa sarauniyar mata na fadan sarkin fika Dr. Amina uwar mu Allah ya karo girma Sarauniyar mata ta fadar sarkin fika Dr. Amina uwar mu Allah ya karo girma sarauniyar mata ebi kike waƙarki Sarauniyar mata idan da ke wallahi dole ne mai dauki ta fadar sarkin fika taurariya akin haska duka zamaninki Dr. Amina ta kin umma idan da ke mamar mu walla baki araki Sarauniyar mata ebi kenai aniyar iya banki Dr. Amina ta fadar sarkin fika maza ku gyara tun da yanzu ga su Dr. Amina Dr. Amina ta kin umma ita ce guda ɗaya ita ta yi fice iya sani na Sarauniyar mata kamar ta nema ne makiya sai layar zana ta fadar sarkin fika uwar zuma aki tashi a biki karshen kauna Dr. Amina ta kin umma masada makiyanki wallahi ba siyawa Sarauniyar mata sarauniya a mamar mu kun gana da kwarewa ta fadar sarkin fika majaniya in kin fito suna sarawa Dr. Amina ta kin umma alkabiyar mata rashin ki mun shakewa Sarauniyar mata zuhuriya an cin mukin zamo kainuwa ta fadar sarkin fika idan da ke wallahi san ba ma koka ba Sarauniyar mata ta fadar sarkin fika Dr. Amina uwar mu Allah ya karo girma ta Amina ina wani antina da riya kike a gaishe ki farar uwa Sarauniyar mata ta fadar sarkin